ita ce mafarki na yin zana tuno jiya, har na tuna farkon tasawa ta ma'anahiya, da ni da abokai na mun faro wata tafiya a cikin brigade mafari na makoyar cibiya. Haka mun kaɗaga tare da juna ba ma fariya, mun sha wahalar nema da haka ɗin muka ɗan tsaya, kuma mun yi karatu daidai mu kun san duniya. Wani mai shi ne waɗansu kuma ba su da shi sai godiya. Mun jajirce karatun boko har islamiya, sana'a muka ce mu fara don daidaitar zuciya. Tafiya wuta kan mu ɗauka kunga da gajiya, domin mu rufawa kan masiri mu wuce tutiya. Ina ƙarami wata shida abba ya bar na a duniya, kunga dai kalubalen farko Allah na yi godiya. Wannan ya saka ni nema ko dan ai mana yar miya, da na bar tallar ruwa harka ta gini nan na tsaya. Haka zan je kullum da bakar wahala ga gajiya, ni fata na an kara mutunci nawa a duniya. Bayan na bar gini turi na bulo na yi kunjiya, sannan kuma na sai da ruwan kura daga rijiya. Daga garuwa sai firayar damar inji na iya, daga nan dinki na koma bayan komai ya tsaya. Haka nan na jure koyan dinki har na iya, bayan na koyi dinki gyaran mota na niya. Na abokin abana ne garejin kunjiya, to daga nan waka ta fara kira cika burin duniya. Nan na fara rubutun waka ta ba wata kafiya, sai zagi an kaminca na zama bawan duniya. Ga zancen 'yan gida can ofis shara kulliya, wasu sun mai shan kamar bawa aike duk safiya. In zani gida watan wata rana kan zan tafiya, a hakan na tsaya na dage koyo buri na iya. Daga nai laifi kaɗan surutu ya baza duniya, na sha wahala sosai kafin waka na iya. Kun san komai rabo ne gashi na haɗa gafiya.